A ke yau ni gangon abu ashe haka nake da kyawu. Ni ta kai lalle ni ta Qur'ani ni ta ladani kekewa ni wa kini a ke ni gangon abu ashe haka nake da kyawu. Qur'ani ni ta ladani ni ta a yanzu kan wallahi mutum bai dawowa gidanmu wallahi ba mai sai dawowa kofar gidanmu sai mai abun nan hawa sama mai abu Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.